ya zama ango Safiya amarya. A yau aure aka yi biki na masoya. Kabiru ya zama ango Safiya amarya. Na saka daya na fan abin da zan yi kasa daidai kare ni shugabar na kula da sakon ɗaya araba ni dama na wake ango amarya. A yau aure aka yi biki na masoya. Kabiru ya zama ango Safiya amarya. Karo dubin salati a ranar roƙo kundan amina gatan na gida har bako. Sabu ciki daga asako sun sai ta hanya kwarai suna sun raya. Ranar farin ciki ce a yau daga mu fito muyo rawa da juyi gidan mu na shantu. Ango ga amarya a yau sun gantu ranar bikinsu ta zo ba sa jayayya. A yau aure aka yi biki na masoya. Kabiru ya zama ango Safiya amarya. Aure ibada kwarai bautar Allah ne wanda ne ya yi wa zainaban kuda mutane. Cikar mutum na shaida kwarai aure ne sunnar ma'aikinmu wanda ya yi raya. Maryare na waye na san kwarai da zafi rabuwa da iyaye amma ki gane wannan rana babu fiye da ita kowa na san sanayen raya. A yau aure aka yi biki na masoya. Kabiru ya zama ango Safiya amarya. Bude kunne amarya zana tunanki yau ne ranar da zaki shige ɗakinki ni shawara ta ki rufe sirrin mijinki so za ku nuna wa juna babu kiyayya. Kira da binki biyayya ba fadi ba mai gidanki komai ba za ki rasa ba. Safiya kin gida ce da Kabir dan baba kai kara martabarki ya dauro niya. A yau aure aka yi biki na masoya. Kabiru ya zama ango Safiya amarya. Komai a duniyar nan yana kaucewa ango amarya kunnan ku kuyi budewa. Wata shawara ce gare ku zan badawa ko kun fada tsakanin ku sai kun shirya. Ce amarya diyar kirki ce kai ne guda ta nuna don ta tantance kai ma rike amanar ta yi nasara ce da mallama na gidan ku ango amarya. A yau aure aka yi biki na masoya. Ciyar da shan ta tufafi na auyanka dan allakar ka sanya amarya ta koka ta gyara yan uwanta kuwa ta bika mai mata gata sigar soyayya. Babbar rana a yau taro ya yi taro dangi na nesa da kusa kowa ya taro gidan saboda ku ne ku shirya dabaru su